sarauniya baiwa sai dai ta ganshi kin tsafta sai ku bi mu girki na sarauniya baiwa sai dai ta ga cikin tsafta sai ku bi ni girki na sarauniya shin ina kuke ne sai ku bi ni girki na sarauniya baiwa sai dai ta ganshi kin tsafta sai ku bi mu girki na sarauniya baiwa sai dai ta ga cikin tsafta sai ku bi ni girki na sarauniya. To yanzu dai bari mu fara. Wannan Girkin Sarauniya. ban ji ba. Girkin Sarauniya. To ki je ki zauna. A tafa mata. Wannan Girkin Sarauniya. ban ji ba. Girkin Sarauniya. Amma fa da kwai dan sauti bari dai. Wannan Girkin Sarauniya. wannan Girkin Sarauniya. wannan kuma fa. Girkin Sarauniya. Me kuka ce? Girkin Sarauniya. Wannan Girkin Sarauniya. watan ita ta ji kenan ko? A tafa mata. Ku je ku nemi guri ku zauna har da ke gwarzon. In baƙuwar mu ta zo ita ce za ta mika miki kyautarki saboda kyautarki yana hannunta. Bismillah. Great meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco effect. Royco for the original taste and aroma. Sunana Sarauniya Nana Bello Abdulaziz kamar yadda na faɗa mai gabatar da wannan shirin. To, masoyan shirin girkin Sarauniya ina mai ƙara muku barka da kasancewa tare da ita a cikin zango na 4 na shirin girkin Sarauniya. Kuna so ku ga me Sarauniya ta kawo muku a yau? To ku kasance tare da ita bayan takaitaccen lokaci ina nan dawowa. To jama'a ina muku barka da dawowa kuma da fatan kuma abokaina kuna jin daɗin kasancewa tare da Sarauniya a cikin zauren yau ko? To yauwa ko kufa ku tafa ma kanku. To masu kallo a yau zan iya cewa Sarauniya ta kawo muku wata babbar baƙuwa. Baƙuwar tamu 'yar kasuwa ce, ɗaliba ce kuma an santa a duniyar yanar gizo. Watan ita influencer ce. Ba ni son in faɗi sunanta, ina son ta zo nan da kanta ta gabatar da kanta. Ku kasance tare da Sarauniya, ina nan dawowa bayan ɗan ƙanƙanin lokaci. Watan a yau ina tare da wannan baƙuwar tawa ta musamman a cikin dandalin. Ina miki barka da zuwa dandalin shirin girkin Sarauniya. Kafin mu je hutu ɗazu na riga na faɗa masu kallo cewa ba ni son in gabatar da ke da kaina saboda da zarar na faɗi sunanki za su ce, "Awo, ashe ita ɗin ce, ƙwarai da gaske ita ɗin ce." Shi yasa na ce to in kika zo za ki gabatar da kanki da kanki. To, Hawi, bismillah. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Hauwa Hassan Bello, amma an fi sani na da Hauwa mai kyau. Ni dai har yanzu I'm still a student. Ni student ne, na gama National Diploma, ina kokarin komawa HND. Ina karantar Mass Communication. Dandalin shirin girkin Sarauniya. Ai kin riga kin san sunan Sarauniya ba sai ta faɗa miki ba. To me sunana? Sarauniya Nana Bello Abdulaziz. To ki tafa mu kanki.
To a yau dai a cikin dandalin akwai ɗan aikin da nake son in sa ki saboda tun da dai kin shigo cikin zauren nan to ke ma a matsayin sarauniya nake ganin ki yanzu. Aiki na farko shine zaki zakulo lambobi guda 3 a cikin ƙwarya. Okay. 'Yan matan sarauniya za su kawo miki. Zaki zakulo da kin zakulo to lambobin da ya zo daidai da waɗanda suke zaune su za su fafata a sashen gasa. To yanzu dai kin ji aikin farkon da zan sa ki kenan. Jama'a da fatan kowa sun fitar da lamba ko? Ai kamun mu shigo ɗazu an riga an ba mu lamba. Ki zaƙulo guda 3 za ki rufe ido ne. 1 guda 3 nake bukata. Okay. Ina jira 2 sauran 1 3 to ya kai ko? Lamba ta 1 sai Hauwa 11 a tafa mata. Lamba 5 a tafa mata. Yawwa Hauwa kin yi daidai yanzu dai kin ga waɗanda za su fafata. Kin kammala aiki na farko, aiki na biyu shine girke-girke. Sabida ya zama wajibi da zarar na gayyace ki kuma kin amsa gayyata, girki sai kin yi ta. Girki ba matsala bane a gurina. Ah? Na saba. Kin tabbata? Mana. Kin tabbata? Mana. To ba mu tafa mana. To kafin nan dai ina wannan girki nan da na koya miki kwanakin baya da ake kira chow mein kar ki manta. Ko dai wannan taliyan Chinese din da ke. Habawa ashe kin gane shi yasa nake son ki. Ba na ganin tafin jama'a. To masu kallo bakuwar mu aka Hauwi ta riga ta shirya abin da za ta dafa ma masu kallo. Sabida hakan ku ƙara kasancewa tare da sarauniya da kuma bakuwarta a cikin dandalin bayan wannan tallace-tallace muna nan dawowa. Great meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco effect. For original taste and aroma. Har yau kuna tare da sarauniya Nana Bello da kuma bakuwarta a cikin dandalin. Kuma fa ban manta da abokanmu masu tafa mana masu taya mu da dariya ba duk muna nan a cikin dandalin. To Hauwa? Na'am. Mun kawo inda tushen aikin yake. Wannan girkin dai lalle sai kin yi ma masu kallo sai kin koya musu. Ai na riga na musu alƙawari. A'a kin dau alƙawari? Na dau alƙawari. To yanzu ba tare da bata lokaci ba ki zo ki cika alƙawarinki. Amma fa da kwai sharaɗi. Sharaɗin guda ɗaya ne. Sai kin faɗa. Sai kin yi amfani da sinadarin Royco saboda in ba Royco ba to ba Royco bane. Kin gane? To in ban da abin kinana. Inda ba yi amfani da sinadarin Royco ba da wani sinadari zan yi amfani. Ai babu. Zan masu kallo don amfanin waɗanda suke kasancewa tare da sarauniya Nana da kuma bakuwarta ina tare da bakuwata mai suna Hauwa Hassan Bello a cikin dandalin shirin girkin sarauniya inda take mai girka mana chow mein. Wannan chow mein din ni ban san abincin ina bane amma na san da zaran ta gama ta kammala girkinta za ta faɗa kin wanke hannu to ni ma bari in wanke hannu sai in ɗauraye miki wannan ko. To da ruwan ya tausa sai me? Sai taliya? To shin bari ma in tambaye ki kin san rannan na faɗa miki cewa wannan abincin ba abincin ƙasar Najeriya ba ce. A kin faɗa bakin cin Chinese. Indiya ne fa. Indiya ne. Na
Kin manta? Wallahi na manta. Kai, Hauwa. Hanya kuwa zaki wannan girkin? Ai san su ne suke da son taliya. Amma fa na Chinese ne. To. Ni dai ina son in rude ki ne, baki sani ba. Hauwa baki sani ba. Wallahi kin faɗa. Hanya zaki koya masu kallo wannan girkin? Me zai hana? Me zai hana gashi ma yanzu zamu fara? Yanzu a fara? Insha Allah. To kamar ruwan ta tausa ko? To. Ga mu nan dai muna ta Kina ta jujjuya. Ina ta jujjuya saboda bana so ya kone gashi nan dai ruwan yayo wannan na samu min abin da zan juye shi. Malama ta. Naji. Me kike so? Me kike Dauraye min. Dauraye miki? Eh. ‘Yan kallo ga karas ɗinmu, ga kuma cabbage ɗinmu. Kar ku gaye haka na sa shi a fridge ne saboda ya ɗan kwanta. Ni ko na ga kwanciya. Ga naman kazanmu wanda muka yayyanka shi ƙanana. To. In za ka je gida ka gwada. Na sha da kifi ake girka wannan abincin. Wani irin kifi kuma. To ki haƙuri, gashi. ‘Yan kallo ga kuma man gyaɗanmu, abubuwa fa da yawa gurin girke-girken nan. Haba ni da na sani, ai masu kallo. Ga kuma Soy sauce. Ga green pepper ɗinmu, sai kuma albasa daga ɗanɗanon sinadarin reko, kori, sai wannan ɗin ya ishe mu ba sai mun sa. Ni kamar na ga mun sa yaji a farko. An sa yaji? Ba sai an sa yaji ba? Sai an sa ba. Ina wanwankewa. Ke za ki sa da kanki. Sabida me ma kike sa sinadarin raiko ina son ki faɗa min masu kallo. Saboda ya ƙara ma abinci na ɗanɗano mai daɗi. A'a, banda almashi? Almashin duka. Duka? A'a, banda jin santi in ana ci? Ai sai ma an gama. So, gashi? Guda ɗaya ya ishe ki? Anya ko sai dai Biyu? To gashi. Masu kallo kun dai ji. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ganshi kin tsafta sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ga cikin tsafta sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne sai ku bi ni girki na sarauniya. A cikin natsuwa zan yi bayani girki na sarauniya. Ku bude kunne ku ji ni girki na sarauniya. Na san ku kuma ku sanni girki na sarauniya. Idan na gan ku kuma ku ganni girki na sarauniya. Masu kallo masu ɗaukar nauyin wannan shirin su ne kamfanin sinadarin Raiko. Kamar da kuke gani yanzu ni na riga na cire rigan girki na. Zan bar Hauwa a ɗakin dahuwa saboda na riga na koya mata daga alifin zuwa ya'un. Zaki saboda su ke suke jira su ga yadda zaki kammala wannan girkin taki. Saboda hakan ku kasance tare da sarauniya, ku biyo ni sashen gasa duk a cikin shirin girkin sarauniya. Great meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco effect. Royco for the original taste and aroma. Sarauniya na kan kawo ku shirin girkin sarauniya da kuma samfari daban-daban saboda jin daɗin masu kallon wannan shirin. Ɗaya daga cikin sassussukan da nake kawo to shi muke yanzu watan sashen gasa inda waɗanda za su fafata mana su ma suna nan zaune. Jama'a a ƙara tafa musu. Ba tare da ɓata
lokaci ba. Karo na farko shine watsa kwakwalwa inda zan muku tambaya za ku bani amsa kuma da fatan kun shirya ko kuwa? Mun shirya. Kun shirya? Mun shirya. To, bari mu fara da ke. Shin ina son ki bani sunan ja'a ko kuma dai in ce birnin tarayyar a ƙasar Najeriya? Sunan babban birnin tarayyar mu shine Abuja. Abuja a ina? A Tunisia ko a Nijar? A Nigeria. So, ta ci tambayan da na mata watan kina da maki 2 kenan. A ƙara tafawa. Ke kuma ga tambayan ki. Shin ina son ki faɗa min wata shekara ce ƙasar mu Najeriya ta samu 'yancin kanta? Ban sani ba. Bayanin da ban muku bane shine duk wata tambaya kuna da sakan 15 da zaran kun ji kukan kararra ko kuma dai na ce lokaci ta ƙure ka sani ko baka sani ba to ka ci 0 ko kuma dai in ce ka ci maki 2 kamar yadda ta ci. Shin kin san amsa? Baki sani ba? Bana jin ki. Ban sani ba. Wai bata sani ba. A tafa mata duk da haka. To ke kin sani? Ki bani amsa in kin sani. Ni din ma ban sani ba. Baki sani ba? To ke ga tambayar ki. Ina son ki faɗa min cikakken sunan mai gabatar da shirin Girkin Sarauniya. Ban sani ba. Baki sani ba? To a tafa mata. To ke ga amsan tambayar da na miki 1960. Jama'a ni ba a tafa min me yasa? Cikakken sunana Sarauniya Nana Bello Abdulaziz. Kun da ji ko? Saboda ranar da kuma za ku samu daman zuwa nan kuma zan muku irin tambayar. An kama? An ɗauka? To a tafa mu kanmu. So masu kallo a nan za mu kawo ƙarshen karo na farko a sashen gasa. Amma kamun mu tafi ko kuma dai in ce kamun mu ci gaba, bari in ɗan je in ji me Hauwa za ta faɗa saboda wannan girkin nata yana kan ruɗin. Za yana Sai kin zo. Wani kaɗai ko nake jin ƙamshin wannan sinadarin rekon kuwa? yanzu dai mun kammala karo na farko a sashen gasa. Ta bar wannan da maki 2 a tafa mata. Amma fa kun san me ba na jin wannan tafin. Girkin Sarauniya! Zauren iyali! Girkin Sarauniya! Zauren iyali! To a ranka da wannan tafin. So a karo na farko ya bar wannan da 0 ita ma a tafa mata. Ita ma da 0 a tafa mata. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kama karo na biyu a cikin sashen gasarmu. Kuma ita ce tambaya ma zan ƙara muku game da abincin da baƙwarmu ta zo ta girka. Ina son ki faɗa min sunan abincin da ta girka. Sunan abincin da aka girka yau a zauren shine chawi. Chawi me kika ce? Chawi. Wai chawi da ce. Ke kin sani? To ki faɗa in ji. Challenge ne. Yau masu kallo na dai san ba dukan muka iya kira wannan sunan abincin da ta girka ba. Ainihin sunan abincin shine chow mein. Ku maimaita. Chow mein. So yanzu dai kun ga dai kowa dai wannan sashen ko kuma dai in ce wannan karanta barku da 0. Amma ga wata dama wacce zan ba ku. A wani gari aka fi cin abincin a wani ƙasa? Italiya ta ce mana bakuwar. Italiya? Eh, Kin tabbata? na tabbata haka ta faɗa Kin mana. sani? A ƙasar Chinese. Chinese? Kin tabbata? Ita ta ce Italiya. Ke kin ce Chinese. Chinese ne? Chinese? Ke kuma fa? Ni kaina haka ne a Chinese suka fi cin wannan abin. Ke baki ci ba, ke baki ci ba, ke baki ci ba. To saboda hakan masu kallo wannan karan ta bar su da 0 saboda hakan a tafa musu.
kawo inda zan dandana abin da Sarauniya Hauwa ta girka. Kin ban izini? Na baki. Dandana? Sa a baki? Saka. Masu kallo. Wai in sa. In tauna? Tauna mana. Hauwa? Na'am. Gaskiya kin ɗaura rasi. To, ake riga kin koyar da mu. Wannan girkin naki ba a magana. 100%, a'a 120. 120. Ina so Na ma wuce 100 kenan. Ina so mana. kin yi kokari. Gaskiya ban mu sha. Na gode. Maskalo. Na ɗanɗana chow mein. Ba za ki musu ta yi ba? Haka ke da ruwa? Mun afuwa. A bai san ɗalibi malami na koya ma ɗalibi abu ya fi shi iyawa ba. Kin tabbata? Sosai ma gashi nan ma ya faru. Sai in ƙara wani. Gaskiya kin yi kokari. Na gode. Kin yi kokari. Masu kallo a gida kuma ina Masu kallo a gida ina muku jajen ku gwada wannan girkin da Hauwa ta zo ta koya muku iya girkawa saboda abinci ne mai ɗanɗano kuma fakar ku manta abin da yasa abincin nan ɗanɗanonsa ya fita saboda ta yi amfani da Sinadarin Reiko. shine lamba ta ɗaya in har kina son girkinki Yayi daɗi. kamar yadda na Hauwa ya daɗi yau kamar yadda nake santi a yau sai da dai ta yi amfani da sinadarin na ne. Na ji. Ai hakan ne ko ba haka bane ba? Sosai ma. Su ma su je su gwada. Su je su gwada. To a nan dai za mu kawo ƙarshen ɗanɗana abinci a shirin girkin sarauniya. Sai ku biyo mu sashe na gaba. Great meals have a way of bringing out a different side of us. This is what happens when meals are seasoned with the mouth-watering aroma and original meaty flavor of the new Royco. We call it the Royco effect. Royco for the original taste and aroma. Masu kallo da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da sarauniya da kuma baƙuwarta Hauwa. An zo wurin. Ina son ni da ke mu zanta a game da zan iya ce abubuwan da ke yawan damun matasa. Irin bari mu shiga ta ɓangaren sabawa da waya. Sabuwan nan ya yi yawa. Shin akwai wata illan da irin wannan yakan jawa rayuwar matashi ko kuma dai in ce matasa? Gaskiya waya ba abin da ma ba zai iya sawa ba, especially mace. Mata ya fi illa. To yanzu dai in takaice miki, mace za ki ga za ta iya shiga bayi da waya. Ko ina za ki ganta da waya, ko ina za ta je da waya. Kuma sannan kin ga a misali barin ma matan aure ma a ce. Mijinki ya dawo. At least ki je ki abin da za ki yi ko ki gi mishi girki. Wasu in wayan nan na hannunsa fa, yadda kika san duniya ne a hannunsa ba sa tunawa da komai. To kin gani wannan babban matsala ne. To illan shine irin rashin kulawa da miji. Sosai. A ta ɓangaren matan aure kenan. 'Yan mata kuma ɓangaren rashin makaranta ko ba za ki ga mutum ba zai yi serious akan karatun shi ba. Ba zai yi serious akan karatun da yake ba, especially wannan social media din da yayi yawa. To za ki ga mace irin an tura ta makaranta iyayenta su tunanin tana can tana karatu, bayan nan jiddidin waya in wayan mace ba caji sai ga kamar ran da ne zai fita. Kuma masu kallo su ba za su iya shaidawa saboda haka ne gaskiya. Wallahi. Wannan shine gaskiyan magana. To wannan shine illolin da zai iya ja. Yawanci ma za ki ga irin ba ma mata kaɗai ba maza a class maimakon su ji me
lecturer ke cewa. To za ki gansu su dai Chatting din nan ne ya riga ya shi. To mu dai muna janyo hankalin 'yan uwanmu matasa, wannan wayan mu rinka kula mu kiyaye sosai, saboda abu ne da zai iya kai ka wuta kuma zai iya kai ka aljanna. To sosai ma kuwa, saboda so da yawa za ki ga an kira sallah, in mutum waya na hannun shi ba zai iya tashi ya sallah, barin ma namiji ba zai iya zuwa ya bi jam'i akan lokaci ba, to saboda chatin ko wani abu. To kin ga zai iya kai ka wuta, zai iya kai ka aljanna. Dole sai ka yi a hankali. Yanzu ma kin yi magana kin kai inda nake so. To masu kallo, da fatan an ji kuma a ɗau nazari, musamman 'yan uwanmu matasa, yana da kyau mu yi amfani da wayoyinmu a hanyoyin da ya dace. Halal, bari ma musa. Halal ko kuma dai yadda, kamar yadda kika ya dace faɗa. Ya dace? Kamar a hanyoyin da ya dace. Saboda kowa yana da hankali, ya san abin da mutum ya san, kowa ya san abin da ya dace da shi, kowa yake abu mara kyau ya sani. To duk wanda ya ji sai ya gyara, shine kawai. Wanda ya ji sai ya gyara. In kunne ya ji aka ce gangan jiki ya tsira. A nan za mu kawo ƙarshen tattaunawa a cikin dandalin shirin girkin sarauniya, tare da sarauniya da kuma baƙuwarta a yau a cikin dandalin. Sai ku biyo mu sashe na gaba bayan takaitaccen lokaci. Masu kallon shirin girkin sarauniya, masoyan sarauniya Nana Bello. To yanzu dai abin da ya rage shine baƙuwarta, baƙuwarmu, baƙuwar shirin girkin sarauniya mai suna Hauwa Hassan Bello. Za ta miƙa ma wacce ta zo farko a sashen. Ba ma faɗa miki ba, kin san sun yi rawa kamin ki shigo. Akwai wacce ta ce ita tafi iya rawa duk a cikinsu. Saboda hakan yanzu zan kira ta ta zo ki bata kyautan da na mata alkawarin cewa da zaran kin shigo cikin dandalin za ki miƙa mata. To ina wacce ta zo farkon? A ragaɗa mata safi. Hawaya kika ganta? Tufa a cikinsu ita ce tafi iya rawa. Saboda hakan to kin ga wannan shi za ki miƙa mata a madadin kyautar ta wanda na mata alkawari. Congratulations, ina taya ki murna. Na gode sosai da kuka bani wannan kyauta. Ke dai kice aikin da dai da kika yi. Ai aiki kika yi, aka baki. Tunda ba ke dai kika yi ba, kuna da yawa kuma kika zo na farko. Ai ci karawa ba. Sai a ci gaba. To Hawa, na'am. Saura mutum ɗaya, ita ma za ki ba ta kyautar ta. A tafa mata! To, kawo. To, kin ga wannan ƙatotuwar kyautan? Aiko ina taya ta murna. Ko? To, a madadin shirin girkin sarauniya da kuma kamfanin sinadarin Raiko, sai ki miƙa mata kyautar ta. Congratulations. Aje ta zuba abinci. Hawa, gaskiya na ji daɗin zuwanki dandalin shirin girkin sarauniya. Ni ma na ji daɗi, shi yasa na amsa gayyatan ku. Ko? Da fatan in na ce, Hawa, ina kike? Ina son ki zo min girkin sarauniya, ki kawo ziyara. Da gudu zan zo. Da gudu ko? Ba na ganin taku. To hakan ya yi daidai, na gode kuma ina ƙara godiya. Yanzu ki je ki samu guri, ki zauna ki huta, kin riga kin kammala aikin da kika zo yi a cikin dandalin yau. To ba na ganin tafiyan nan da kike mun. Masoyan shirin girkin sarauniya, da ku sarauniya take alfahari, saboda in babu ku babu shirin girkin sarauniya. To a yau ga inda zan kawo ƙarshen shirin girkin sarauniya a yau. Amma fa ina son ku ƙara kasancewa tare da sarauniya Nana in Allah ya kai mu mako na gaba. Ina mai muku fatan alkhairi, kuma ina ma kamfanin da suka ɗauki nauyin wannan shirin, watan kamfanin sinadarin Raiko da kuma kamfanin da suka harhaɗo muku wannan shirin da kuke kallo, watan kamfanin Danhausawa Media Nigeria. Godiya, sai wata rana in Allah ya kai mu. Sarauniya na muku a huta lafiya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gaishe kin tsafta sai ku bi mu girki
na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ga. Cikin tsafta sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne sai ku bi ni girki na sarauniya. A cikin natsuwa zan yi bayani girki na sarauniya.